Me ya haka? I'm sorry, na san zaki tsorata. Amma me yake tun ɗaza nan wajen ni na ganki? Kaga tun ɗazu mu je ya aje ne ta mun bari ya je kuma bai je ba kuma tam ɗina yayi ina so in shiga. Oh, sorry, wallahi ni ma gashi kira zan shiga. Amma maybe ina tana akwai abin da ya tsayar da shi. Ki bari kawai ki jira shi. Maybe ni rawu sai. Waye wancan ku? Kaga abin da nake gaya ma ko? Shikenan mu je kawai fita. Saurayinta ne mana. Kana ganin su tare kana cewa ba saurayinta bane ba. Ka ga mamujinta. Okay, to make it. To ba mu kala bari mu class ma hadi kawai. Okay. Ka ba mu. Ki haƙuri. I'm sorry na san kin shara na ko ki haƙuri. Kin gon da ya bata min lokaci kaga. Kai gaba ɗaya ka fiye wannan da abin. Kai mata magana. Sani. Yawa sani. Kai mata magana mana. Kana wani sonu. Lafiya lau. Sanabu. Na wani me? Ni ban gane wannan abun ba. Me yake faruwa ne kawai mu Ki bari yanzu nan zaki san komai. Zaki gane ne. Kaga muzi. Ina da abin da zan yi a class. Amma an jima idan na fito kuma menene sai mu tattauna. A ki tsaya yanzu nan. Wata yawo da Allah. Demand.